wata wannan ba ai da ka kama mana ita ne kashe yar yau ba. Ka zabuwa mata da wuciya wallahi. Wa ake ta zabuwa a samu akuya ko tinkiya. Kada ka manta fa akwai na kama ta gidan dan lami. Mun fada ku ba su ta yin fa oga. Wai oga ku ke tsoron police station wallahi. Ƙarya ne wallahi. Ni kai yanzu ko brigadier ne yazo zai ai dai hakuri wallahi. Ai ko ta gidan brigadier yanga in ke ma an ga gidan ga akuyoyin gidansa ko kware. Allah kai da moga rawa dai kai oga. Ƙarya ne wallahi. Allah dai kai. Bari ma wani mai babur ya zo wuce wallahi lazi sai na tsaye kina kwaci komai na hannunsa. Double O on the hit. Women in is the anthem. Sarkin shi. Sami music. Sami ni jan baki amarya. Sami ni jan baki. Check it. Sami ni jan baki amarya. Sami ni jan baki. Hey, jan baki amarya. Sami ni jan baki. Sami ni jan baki amarya. Please, where are we gonna go and get into it, please? Kai ba kanin lado bane ba. Karewa. Ba kanin lado bane ba. Ba ne ka je ba? Where are you saying? I'm taking to you. Kai da Allah ka muna magana, ka muna Hausa, mu ka kawai ka bude baki ka muna magana da Allah. Ka gane ai. Come they shout to me, guys. To dan haka a talla da wuri wannan yare kai wannan kanka ga mana turanci mana daga zuwa ne ga kusurimin wata biyar zaka zo ka ga mana turanci dan dai ka zo domin na baku zaman banza san ba shi da amfani. Ga wannan na fahimce ya fahimtar da magana ga jinin ka rake. Gidansu na gaya ma ya kama da wuta fa. Zai gaya mutane ɗazu-ɗazun nan ma aka je an kai an sara suka nan sun Kanwani ma ta mutu. Dan gida. Ka raka